bikin babu ƙarya yau za mu kwashi gara auren Abdulhadi da Rashida. Dangi ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna yau an kayo. Abdulhadi ango ne gon Rashida amarya. Kai mai gani sannan ka bani baiwar waka tuni, kare ne dukkanin shere na gani, masu san su kan murana ka kifar da su. Ga rasulina bango majingina gun sanar suna, kowa rike ma'aiki bai shan tsana, mai makka mai madina ya rasulina, kai ne abin yabo kai ril anbiya. Dangi ku firfito yau ranar biki, auren Abdulhadi da Rashida, daga ko ina masoya sun yi ayari. Dangi ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida. Ranar wanka cibi baya buyewa, Rashida da Abdulhadi gimbiya. Daban ne sarauniya, ga sahibinki Abdulhadi Rashida, aure na so da kauna yau kun kayo. Dangi ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Aure sunar ma'aiki ne kun kai, ku rike juna amana da tausayi. Abdulhadi na san ka akwai tausayi, ka rike Rashida na san za ka yi, mutuka raba zaman ku da Rashida. Ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Tabbas zaman aure sai a hankure, ango amarya kun ji ku hankure. Ku zauna zaman amana da ke da shi, tankar zaman haure da dasa shi, ku rike sirrin junan ku Rashida. Ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Lale amarya lale ya bara shida, yau da gidan Abdulhadi zaki je, komai kike bukata an ar'aje, domin farin cikin ki aka ar'aje, taka da lafiya kin ji sarauniya. Ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Abdulhadi kainuwa, angonki ne yau ba wata damuwa, ladabi biyayya kin ji yar uwa, ki rike mijinki tabbas kin ji Rashida. Dangi ku firfito yau ranar biki, aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Zuwa ta gare ki uwar gida, anti Hassan
Rashida. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Zaman lafiya ku zauna ba sai gumi. Hasana ashe da san ba kya sai gumi. Mai gaskiya hakika bai sai gumi. Ku share dukkanin kushen mai sai gumi. Ku zauna zaman amana kin ji Hassana. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Zuwa zani mika gun yan uwa. Dangin ango domin ku ne garkuwa. Iyaye na ango na ta farin ciki. Yanne ga ango sun yi farin ciki. Kanne ga ango na ta farin ciki. Abokai ga ango sun yi farin ciki. Ranar auren Abdulhadi sun ka zo. Likin kuɗi suke yi na ga zahiri. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Dangin amarya su ma da farin ciki. Yayan amarya sun yi farin ciki. Yannan amarya su ma da farin ciki. Kannan amarya sun nuna farin ciki. Kawayan amarya su ma da farin ciki. Ranar auren Rashida kuka girgije. Rawa kuke ta yi ba wani tsokaci. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Babbar kawa baitin ki daban yake. Nafisa sannu sannun ki a dangari. Kawa ce ga Rashida na ga zahiri. Ranar bikin ga ke ce kirjin biki. Nafisa ran bikin nan kin caskale. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya. Salon anan yau zan muku sallama. Godiya gurin sarki na mai sama. Shi ne ya bani baiwar waka kuma. In har na rera har wasu ke soma. Barista na ku ne muku sallama. Dangi ku firfito yau ranar biki. Aure na so da kauna ne an kayo. Abdulhadi ango ne gun Rashida amarya.